رسولك الأمين والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya azumi yana 23 wasu kuma da biyu domin guda Allah ya kara mu son annabi. An shiga goman ƙarshe da ake so a ninka aiki annabi na cewa da al'umma ta sun san farar da ke cikin Ramadana da sun yi burin shekara ne gaba ɗaya ce Ramadana ba wata ɗaya ba, da haka wannan shekara ne mai kama wata ne mai kama da shekara. A dage a ɗiga aiki a ninka aikin ta goman farko da goma na biyu a wannan goman ƙarshen, saboda ana ban kwana kenan da wannan wata, ana ban kwana kowane rana yana tafiya ne, kowane rana tafiya ta har zuwa da ce yau Shawwal ya tsaya Ramadana ya tafi. To Allah ka datar da mu albarkar mu da Allah. Kafin dan yau muka kawo ƙara sallallahu alaihi wasallam idza kana akhiru lailatin min ramadana bakatis samawati wal ardi wal malaikatu musibatu li ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam. Ila ya rasulullahi ayyu musibatin hiya qala alaihi salatu wassalam zihabu ramadan. فإن الدعوات فيه مستجابة والصدقات مقبولة والحسنات مضاعفة والعذاب مدفون فأي مصيبة أعظم من زكاة رمضان فإذا بكت السماوات والأرض لأجلنا فلا نفق بالبكاء والتأسي بما يدعو أن من هذه الفرائض الكرامات. قال من جوة فللا da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa yake cewa idan ƙarshen dare zuwa watan Ramadana shine ranar da za a ce yau 29 da azumi an ga watan Shawwal. Ba wani abu ne ƙarshen Ramadana ba sai ganin watan Shawwal ko kuwa a cika azumi 30 to an Ramadana ya tafi kenan. Idan ba a gan shi 29 ba to bai tafi ba sai a cika 30 tukun sai ya tafi. Idan kuma an gan shi 29 to Ramadana ya tafi kenan sai kuma wani shekara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da ƙarshen dare na watan Ramadana shi ran da ake ce ga watan Shawwal ya fito, yace bakatis samawati wal ardu wal malaika, sama da ƙasa da mala'iku duka za su yi kuka a daren da aka ce watan Shawwal ya fito. Za su fushe da kukan za su fushe da shi in za su rika ce musibatul ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam. Yau musifa ya dawo ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau musifa ya dawo ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su fushe da kuka suna faɗan wannan kalma. Sai yasa ku suka ce Rasulullahi wani irin musiba kenan sama ke kuka a kai da ƙasa da mala'iku suke kuka ga al'ummar manzon Allah akan shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce zihabu ramadana, ba wani abu ne musibar ba face tafiyar ramadana, ba wani abu bane musibar face mene tafiyar ramadana. Idan manzo Allah ke ce ramadana idan ya tafi to musiba babba ta dawo ta sauko mal'umma, saboda manzo Allah ke ce fa inna da'awatu fihi mustajabatun, ita addu'o'i gaba daya a cikin ramadana ana karɓan su ana amsawa, ƙofofin su na buɗe mustajaba. To idan ramadana ya tafi an rufe ƙofar mustajaba, sai in an so za a amsa maka, sai an so kuma za a ƙyale ka. Kaga anan addu'a tana rataye, ba tilas ba tabbas. An gane ko? To kaga wannan musiba ne, kawai akan wannan ma musiba ne. Wasu rakatu maqbulatun, sarakoki da duk mutum ke yi a watan Ramadana Allah na karɓa. Amma idan Ramadana ta wuce ana rufe ƙofar wannan karɓan, sai in an so sai a karɓa, in ba so sai a wani maka kayan ka. Wal hasanatu mudha'afatun, ayyukan lada kuma watan Ramadana ana ninninka su ne. To idan Ramadana ya tafi ba za a ninka maka komai ba, sai a riga in an karɓi aikin ka na lada shi ne sai a baka lada 1 ko a baka lada 10. Amma a Ramadana ana baka 70 ne ko ninkawa mudha'afa. Wani azabu madfun, azaba kuma an tsare mutane da ita. To idan Ramadana kuma ya tafi sai a sako azaba, kamar a ce wani bala'i ne da su aka tare shi, aka ce sai wannan watan ya wuce, watan na wuce sai aka buɗo shi aka ce ya faranyo shi. Ta ga jama'a su kuma cikin wani haƙula'i kenan. To idan Ramadana ya tafi ƙofofin mustajaba an rufe, ƙofofin karɓar aiki an rufe, ƙofofin ninninka aikin lada an rufe, ƙofofin azaba kuma an buɗe su. Annabi to wata musiba ce mai girma kamar tafiyar Ramadana. Kaga babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan har sama da ƙasa za su yi kuka saboda mu, to mu ne muka fi cancanta da mu kuka mu yi bakin ciki saboda abin da yake a gare mu na daga wannan falala da karama da kyautani da Allah baya. Kaga ba karamin abu bane ba, wannan ba karamin lamari bane. Dan haka lallai muna bankara da wannan wata. Kowane wayewan gari na gwamnati na 20 da aka shiga yau gashi ana 23, to kowane wayewan gari tafiya yake har a zo wannan ranar da muke faɗa ƙarshen daren. To don haka
mu yi kokari mu jajjefa bukatocinmu da mu sirkokinmu mu yi addu'o'inmu mu ninninka ayyukanmu saboda ana ƙarshen kwashewa ne. Duk ranar da ta wuce yanzu ba za mu maimaita irin ta su ba ta tafi kenan. Yanzu wannan juma'a wannan rana da rana muke alhamis to za mu ninka wani nauyin shi ba. In wannan ya tafi wani ya zo to za mu wani shi ko sai dai a shawwal. Haka gobe juma'a haka in gobe juma'a ya zo to wani juma'a ba zai zo mana a shawwal. To kaga fa yanzu daga yau kowane rana muna ban kwana me kenan daga yau muna ban kwana da kowane rana har zuwa wannan sati. Don haka mu san mun shiga wani lokaci mu tashi a bacci Allah ya taɓa wa barkin sun annabi na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To ga diwani mu za mu ɗan kuda bai take ko saboda lokaci ya kurace. Gobe kuma za mu soke wannan diwani da izinin Allah na uku, jibi kuma Allah da za mu shiga diwani na hudu albarkan mu Sheikh Ibrahim albarkan manzon Allah albarkan shi da albarkan mu da Allah kuma da mu harful badu wa harful ya'u shoke ce da ibn hakirun muzlibin ja ashakiya ataka rasulullahi da madai hakiya wa ne kabalan harfu wala zaka shafi'an lahu kullu lokacin abdul ma'aliya wa inni wara as-sa'irina wa artaji tazakkura sai da sarki minhu amaniya. Za mu tsaya a nan gurin sai mu sauki abin da ya rage da izinin Allah. Shi yake cewa da ifun hakirun muzlibun ja ashakiyan ataka rasulullahi da madai hakiyan da ifun wato mai rauni mutum mai rauni ba mai karfi ba mutum mai rauni wanda ya yi rauni sosai ba shi da karfin komai hakirun wofantacce mara komai kowa na da ƙarfi to shi mai rauni ne kowa kuma na da abu to shi wofantacce ne bai da komai muznibin mai yawan zunubi mai yawan aikin zunubi ja a shafiyar ya zo yana mai kuka Allahu akbar a ta haka rasulullahi ya zo maka ya ma'aikin Allah Muhammadu rasulullahi da madahi da wani irin bege na yabo hakiyan yana mai koyo ga wayanda suka yi yabo suka tafi to ya zo shi ma da yabo yana mai koyo ga masu yabo da suka tafi kaga gashi ya faɗi sufofi mai rauni to annabi dama mai karɓar mai rauni ne wofantacce annabi dama mai suturta shi ne muznibin annabi mai wanke shi ne sannan ja'a ya zo shake mai kuka annabi ko mai share hawaye ne sallallahu alaihi wasallam kaga duk wani abubuwan da aka zo an zo wurin manzon Allah wanda shi ne kadai in ka zo mishi da wannan sifar zaka dawo da wadata da ganima an wanke ka sai shi ne manzon Allah kuma yazo da mene lilmadai yana mai yabo hakiyan mai koyi da wayanda su ma suka yi yabo a da fa hal ya kabalan khairul wala zaka shafi'an lahu kullu lokacin aminu da ma'adiya wai shin ya kabalan khairul wala shin mafificin halitta shin ya kabalan za a karbi zaka wannan mutumi da yazo shafi'an lahu ayi ceto a gare shi a warkar da shi kullu lokacin kowane lokaci aminu da ma'adiya ko ko a saba mishi da wani girma da daraja da yazo nima a bashi shin za a karbe shi za a karbi wannan kuma a ce ayi ceto a gare shi a warkar da shi sannan kuma kowane lokaci kuma a bashi abin da yake buri na ma'adiyar na girma da ɗaukaka a bashi za a bashi saboda manzo Allah shi aka zo wurin shi mai bayarwa ne shi annabi kofarsa a buɗe hannunsa kuma a buɗe take da kofarsa ke buɗe haka hannunsa ke buɗe kullum ka zo kofar tana buɗe ba za ka ganta a rufe balle ka kwankwasa sannan kuma za ka tafin ma ai shimfiɗa ana jiran ka zo ka zauna shi zai fito haka manzo Allah kuma idan ya fito hannunsa na buɗe ungwane shi haka manzo Allah yake baya dunkula hannunsa na buɗe ne sallallahu alaihi wasallam fa inni wara'a as-sa'irina wa artaji tazakkura khairul khalqi minhu amaniya fa inni wara'a as-sa'irina ni dai nazo ina bayan masu bi sune sahabatu adu Muhammadu sahabatu sune sa'irina masu bin gurbin nan manzo Allah to ni ma nazo ina bin bayan su shehu na Ahmad Tijjani Allahu muna da wala mu hazin wa arzatu mu ina kauna tazakkaru khairul khalqi an mutun dan na fikicin halitta minhu amaniya ya zama wato jagoranci na yazo minhu daga gare shi yake sallallahu alaihi wasallam za mu tsara karatu mu anan gobe za mu tashi na mata zuwa da awa muhabbatin wala amalin yati bisirqil maqaliya so ke cewa lamata zuwa ban aka wani guzuri ba ko sai goban za mu ci gaba saboda yayin lokaci Allah ya kara mana sun manzan Allah Allah ya kara mana sun shehu Ibrahim da manzan Allah ta saba kawa na manzan Allah wannan mu'jiza ne wanda annabi ke canja abu ko da addu'ansa
ko da kudurinsa sai ya canja abu kuma ya fita a siffarsa ya koma wani kamanni daban, kamar da sanda ya koma fitila mai haske, an gane ko kamar da safinatu aka ce kai jirgin dako ne, an faɗa ne ba wai addu'a aka yi ba, shi kenan yanzu yana ɗaukar kayan rakumi ɗaya, rakumi biyu, rakumi uku, rakumi har rakumi 7 yake ce masa kala alayya baya mun nauyi, annabi ya mayar da shi kenan sallallahu alaihi wasallam. To wannan an karɓar daga Ummu Salama, Ummu da Allah ta bata a gare ta. Ta lokacin da aka yi yaƙi sai aka shi mata miji, sunan mijinta Abu Salama, ita kuma sunanta Ummu Salama, amma ta da asalin sunanta Hindatu. An gane ku ko Ramlatu ko Hindatu shine da ɗaya daga cikin asalin sunanta. Sai take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mun zayani aure na, domin da mijinta ya rasu sai ta koma ta shiga bakin ciki, tana ganin ba za ta taɓa auren miji irin Abu Salama ba, ba ta taɓa auren shi, ba ta taɓa auren miji irin wani Abu Salama ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce mata da ne ta rika ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati hadha wa akhlif li khairin minhu. Annabi ce mata yadda ta karanta wannan ta rika cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni, Allah ka tsiratar da ni fi musibati a cikin wannan musiba da nake ciki, wa akhlif li khairin minhu, kuma ka musanya min da mafi alkhairi daga shi. Duk wanda ya shiga musiba na karanta wannan addu'a ce da manzo Allah ya bayar. Da haka na Ummu Salama sai tana ta karanta wannan Aisha za ta samu khairun min Abu Salama shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tana gama iddanta kuwa sai manzo Allah sai nemi aurenta. Ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani irin mu ainihin na kallo babu wani irin mutum da zai zo ya nemi aure na kuma, saboda shekaru sun riga sun tafi da ni. In an za a nemi aure na, ai aure ne wanda mutum ya zo nima sai dai dan haihuwa. Wanda zo nima aure a haihuwa yake newa na karuwa, to ni na tsufa yanzu na rufe haihuwa, da haka ba wani mutum zai iya zuwa ya nemi iri na kuma wanda ta wuce haihuwa ya aura. Da haka suka faɗa wa manzon Allah haka, sai an gane ku suna ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ko mace ce mai kishi, ga ta tsufa sannan kuma tana da kishi, kaga rikici biyu kenan. Na uku sannan kuma ita ga ta tana da iyali ƴaƴa da kishi, to kuma gashi za ta wuce za a zo a haɗa ta ba maki a gidan mijinta ita kaɗai ce matansa, to shi kuma annabi mata 9 ya tuta shiga ciki, kaga kishi da rikici zai rika tashi. To ya za a yi ta zauna kuma a cikin matan ba kishi? Shine mu'jizar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a nan sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya mata murmushi sai ce mata ana akbaru minki, ni na fi ki shekaru. Kenan ya aure ta ba dan soyayya ba ko dan irin jin daɗi ba, a dan tausayawa. Shi manzo Allah mai jin ƙani da tausayi akan mata da yara sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai tausaya mata, sai ce mata ni na fi ki shekaru, da haka babu laifi da kike da shekaru na girme ki, amma kishi da kike da shi zan yi addu'a Allah ya ɗauke miki kishi. Ishi kuma iyali ƴaƴa zan rungume su, zan ɗauke su in rene su, zan ci gaba da kulawa da su, za su dawo hannun Allah da manzansa. Da haka sai da Ummu Salama sai ta yadda da wannan lamari, tunda annabi ya ce zai mata Allah ɗauke mata kishi shikenan. Ga ta tsufa ta girma amma kuma ga kishi, kaga za ta wuce zama kuma tsakankanin wanda ta girme su, kaga kishi ba zai bar ta a yi zaman lafiya ba. To bari mutum mu dinga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya Ummu Salama da aure ta sai ta zo a gidan manzon Allah, sai ta kasance a cikin mata an dauke mata kishi, sai ta zama ka anna halai su tun hunna, sai ta zama kamar ita ba ma mace ce kamar sauran mata ba, an dauke ga ta a cikin mataye duka na manzon Allah ne wanda ya kamata kowa na nuna kishi, domin gidan annabi matan nan kowa na nuna kishi akan zama, kowa na kishi da wannan gwal din, kowa na son a ce shi ne dan gaban goshi, an gane ku. To dan haka sai ita ta zama ko duk ɗan da suke da kishin nan ita ba ta ji, ita a ranta ma ba ta ji, balle ya motsa balle ta yi, sai ta koma an canja ta. Ka ji mu'jizar manzon Allah, wannan kishin da ce aka buyurun, to an cire kishin sai ta koma ba ta da mene, ba ta da kishi. La tajidu ma yajidu min al-ghirati, ba ta samu abin da mata ke samu na kishi, ba ta da shi ko kaɗan. Kai ƙarshe ma rashin kishi ta ce ya Rasulullahi na ba na Aisha girki na. To an ce mace ƙarshen mace shine girki. In kai tana ce maka kai azzalimi ne, to ka shiga ɗakin ranar girkin ka shiga ɗakin kishiyar ta baya. Ita tana zagin ka, to akan girki ne. To sai gashi ita ta ba da kyautin girkin ta. Ka gabata da mai kenan? To abinda mu'jizar yake nuna mana kenan.
ita tana da kishi an daga hannu kafin a soke kishin yaron da ita, da haka sai ta zama ba ta da shi, tana cikin mata masu kishi juna, ita ba ta yi, ƙarshe ma ta ba da girkinta ga wanda annabi ya fi suna na Aisha, manzala ce baki taɓa ma abu mai daɗi irin wanda ba da kika ba Aisha girki. Kaga wannan an canja ta kuma ta zama normal, kuma haka rayuwar ta ya ƙare babu wannan ɗanɗanon wutar kishin a kai ta kuma ga Allah. Kaga wannan shine mu'jiza mai girma na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ake canja abu ya koma wani yanki daban kuma a gyara shi ya yawo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Daga bayan sallar tarawihi قال صلى الله عليه وسلم من صلى التراويح في الليلة الخامسة والعشرين من رمضان يرفع الله تعالى عنه عذاب القبر، ومن صلى التراويح في الليلة السادسة والعشرين يرفع الله له ثواب 40 عاما. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da sallar tarawihi a cikin dare na 25 a cikin watan Ramadana, an gane ko, to za a ɗauke mishi azaban kabari. Muddin kai tarawihi a dare na 25 a Ramadana, to azaban kabari ba kai ba shi an ɗauke maka. Kaga duk wanda ya samu yayi wannan shikenan babban abin farin cikin a ce duk azumin Ramadana da tarawih bai wuce ga kowane shekara, to ba kana da wayannan fadaloli na kowane shekara har zuwa mutuwanka. Malam fadalan da ka tara yayi mene yawa. To haka ake so mutum yayi, an gane ku, za a ɗauke wa mutum azaban kabari. Annabi cewa duk wanda kuma sallar tarawih a dare 26 za a ɗaukaka ayyukansa na shekara 40 a haura da su saman fadan Allah. Domin ba kowane aiki na ke ɗaukaka shi a haura da shi ba. To amma idan kai tarawihi da ran 26 ayyukanka masu nauyi za a haura da su na kwana 40, za a haura daga darajar su a haura da su fadan Allah na shekara 40 in ji manzon Allah. Ba maki bai kai shekara 40 ba, to in kai za a haura wanda suka rage za ka zo ka haɗa nan duk sun shiga ciki, za a ɗauki a haura. An kuma ka wuce 40, to za a ɗibi 40 ɗin a haura maka da su fadan Allah. Ka ga ba ƙaramin daraja bane ba. Da haka su ma Allah godiya, mu rike wannan ibada, mu rike wannan aiki da kyau. Mu aka watsuwa mu ummatu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to mu kwashe mu tai mu ado da su ya zo mana abun alfahari ranar alkiyama. Allah ya dace mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.